Lafiya Awal Idris DYC. Yau dai an daura aure Aisha Ummi ta zama amarya. Adadar shi ne an gunta yan uwa mun zo ta yi murna. Na biyu ne ke waka da jinjina da sa albarka. A farko algaburu majikan bayi ni a gare ka nake yin roko, hikima da basira karan baiti na kullum na dauko, sannan ka tsare harshe na in zanyo baiti na farko da zamo banyan sabo kai mun dan manzan da ka aiko, tsira da aminci gara Allah gurin sa habibin naka. Ka kare salatin ka Allah a gurin sa Rasulallahi, shugaba zababban ka shi ka kira da habibullahi, al'amina amintacce Rasulallah ya shafi'ullahi, aure sunnar shi ce mai kyawu ya bin Abdullahi, kwaikwayo wasu za su yi da sunna ta ka Rasulallahi, kan sanya du'a'in ka auren su yayo albarka. Dan business mai waka na biyu awul ni ma na zo, bikin Aisha Ummi yar albarka mai san manzo, yan uwa da abokai an taru na kusa da nesa sun zo, fatan alkhairi suke yi mutan dan zaki har da na barzo, bikin Aisha Ummi kanwar royal ce sani barzo, yaya yana zuba birna da auren ki alsa albarka. Soyayya ta gaskiya kowa ya samu dai ya more, adanan dai ka samu ummi gidan ka za ta tare, da san mai maladabi da biyayya damuwar ka ta kore, da baka abinci a baki kullum in kun zauna tare, da gyara maka hula kulli ya tafi sa turare, dan yau addu'a a gare ka in za ka fita yar albarka. Adanan ango na Marya Ummi da yau ta zama taka, ka zan mai rarrashin ta Aisha Ummi yar albarka, ka bata kulawa sosai kullum za ta faranta ranka, na san ka hali na gari a gare ta zamkar kai yau duka, sannan ka rike ta amana domin amanar ce a gare ka, Allah ya cika muku buri ita ta zama uwa a gidanka. Waka da jinjina da sa albarka, cikar kamalar ya mace aure gida namijinta ta tare, nasiha ta a gare ki in kin je ki dakin aure, zama na ibada aure Aisha Ummi sai kin jure, abinda ya so kimar aljannar ki ba mai ture, sannan tsafta a gidanki ko ina ya zamkin share, addu'a ta ne a gare ki ƴaƴanki siyo albarka. Haifiya mai kunya da sanin girman manya ga iyaye ba ta yin jayayya, mai ilimin addini na zamani ba ita baya, fara mai haƙuri ga kyawu ni na santa da kunya, mai nutsuwa sannu ga kyan tafiya ba ta hada hanya, na kunta take yi daidai Aisha Ummi yar albarka. Fadi Khadija da na ga Isa nan dan autanku, Fadi ta yo kwalliya da murmushi sannan ga kyan taku, karama tana zuba murna farin ciki yawa sai kai ku, sannan mai sunan manya Khadija Allah ya ba mu ya taku, farin cikin Hasiya Isa dai shine autanku,
gare su sannan Allah shi ne shiryar. Addu'a ta ne a gare ki abin buri Allahu ya bayar a cikin abin da ya bayar sannan ya sanya musu albarka. Baitina bai kare ba ubana Marya abban nana abban Fatima Kairiya da Khadija na yi murna sana abba gun Isa Allahu ya ja da kwana. Mustapha ahlan sannu ka kula da aboki guna Allahu ya cika buri domin manzo mai ceto na. Yau auren Aisha ummi abban mu ka sa albarka. Na biyu awwal Idris dan business shine lakabina godiya ba zan daina ba a gurin ku masoya huna. Dan zaki shine gari na aboki in za kai nema na gari mai tarin albarka ga masoya